An kaddamar da fara daga cutar polio ko shan inna a fadin jihar Agadez. Hukumar kiwon lahiya ta jiha ce da ke jagorantar diga wannan magani na cutar polio, wanda za a kwashe tsawon kwanaki 4 ana yin shi, da ya fara daga ranar 24 zuwa 27 na watan Afrilun 2026. Haka kuma zai shafi gundumomi guda 7 da ke cikin jihar Agadez. Halimatu Adamu ita ce mai yada labarai a hukumar kiwon lahiya ta jihar Agadez. Ta yi wa manema labaru karin bayani kan yadda za a gudanar da wannan aiki. Abin da za a iya riƙe shine muna wata ga al'umma ta garin Agadez, kowa da kowa ya ba da yaron shi a ɗaga mishi wannan magani na rigakafin polio, da nan yaƙi da cutar polio. Ita kowa ya sani in ba a yaƙe ta ba, in ta kama mutum za ta maida shi masaki, kenan masatayya yaron zai kamu da shi. Haifuwar yaro zuwa shekara 5 su ne ake ɗaga ma wannan magani. Za a yi shi a cikin jiha 7 ta ƙasar Agadez. Da Agadez gari, da Arlit, da Ingal, da Adarbi Sanat, da Bilma, da Iferuwan, da Ciro. Kwana 4 ne za a yi ana yin wangakin. Daga ranar yau 24 zuwa 27. Tsarin yadda zai kasance, yadda za a gudanar da shi shine su ma'aikatan ɗasa maganin za su bi ƙofa-ƙofa, za su ɗasa ma yara a ƙofan gidansu, za su ɗaga musu maganin. Muna kira, babban kira ne muke yi da su kama mu, su ba da yaransu a ɗaga musu wannan magani na rigakafi don mu yaƙe ta a ƙasanmu. Likitoci dai za su bi ƙofa-ƙofa, riga-riga da kuma sauran wuraren zaman al'umma don ɗagawa yara wannan rigakafi daga haifuwa zuwa shekara 5. Ma'aikatar dai na kira ga iyayen yara da su bayar da haɗin kai ga likitocin da ke yawo domin ɗagawa yara rigakafin na cutar shan inna. Likitoci dai a kowane lokaci na bayanin cewa cutar shan inna na kawo naƙasu ga yaro, dalilin da yasa likitocin ke yin rigakafi don hana kamuwa da ita wannan cuta. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.